Wasu alƙalin ƙididdiga sun nuna cewa jihar Legas ta shiga sahun biranen Afirka 10 mafiya aikata manyan laifuka a duniya. Wasu alƙalin da sashen tattara bayanan ƙasashe na Numbeo ya fitar game da faruwar manyan laifuka ya bankaɗo wasu biranen nahiyar Afirka 10 a wani dogon sharhi da Numbeo ya yi game da karuwar aikata manyan laifukan. Ya alakanta matsalar da matsanancin talaucin da ya addabi ƙasashen, wanda a lokuta da dama kan kange yara daga damar iya samun ingantaccen ilimi baya ga rashin abinci. Isa Randawa, RMC Hausa Times. Mo da an galari fa sun yi gaba, kaya na ɗaki nasu sun sha daban. Hakika Moda su ne jirgi mai ɗaukar mutum ya ɗauka yansa a birnin Katsina. Moda baku da na biyu, ga dai kayan ƙawata ɗaki nan fululu kamar jamfa a jas, ga kuloli da kayan kicin na musamman. Moda Investment akwai kayan sakawa a yi kawa a burge. Moda cibiyar hada-hadar kasuwanci daidai da zamani, kayan sawa ko mayamayan shafawa. Moda su ne dai a gaban, saura na take musu baya. Moda na maraba da masu sayan ɗaiɗaya ko kuma sari. Suna nan akan titin masallacin sarki a cikin birnin Katsina. Ga kuma lambar waya kamar haka: 081-6700-4111. Moda Investment, sai kun zo. Mai son sayan kaya ya taso muje, yayan amarya kar ku zauna tsahon baya. Ina marubuta ku zo musa da zumunta, shekara sabuwa mi ayyuka mana garta. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar harkar fina-finai ta ƙasa wato MOFAN reshen jihar Katsina na farin cikin gayyatar al'umma zuwa wajen buɗewa tare da ƙaddamar da sabon ofishinta da ke a cibiyar bincike da adana tarihi ta hukumar tarihi da al'adu ta jihar Katsina da ke kofa 3 rafuka bisa titin kofar Sauri cikin birnin Katsina ranar Lahadi 4 ga watan Fabrairun shekarar 2024 da muke ciki da misalin karfe 11 na safe. Babban bako na musamman kwamishinan yada labarai da al'adu ta jihar Katsina Honorable Salisu Balazango, shugaban taro manajan darakta na hukumar gyaran hanyoyin jihar Katsina injiniya Sirajo Yazid Abukur, babban bako mai jawabi babban darakta a hukumar tarihi da al'adu ta jihar Katsina Dr. Aliyu Rabiu Kurfi, uban taro dan majalisar dokoki ta jihar Katsina mai wakiltar karamar hukumar Katsina Honorable Aliyu Abubakar Albaba, garkuwar matasan Katsina na ɗaya. Uwar taro babbar sakatariya a hukumar agajin gaggawa ta jihar Katsina Hajiya Binta Hussaini Dangani. Allah ya bada ikon halarta, amin. Wannan sako ne daga shugaban kungiyar na jiha Kwamar Lawal Rabalemu. Ya'yan baiwa ina kuke marubuta, gandun fikira ina kuke marubuta, Allah ya tsare ku jaruman marubuta.